Ku danna subscribing a kan YouTube ɗinmu mai suna Dakmawa TV. Prince Amir Emana ya kuka ji ta kamar wani sarki, sabon kiɗa kamar wani DJ. Yanzu na fara karfa na ƙara, dan kiɗan da ƙara za na ƙure kuku bani space na ga gudun ruwan ku. abu mu dan gwata ne ba kai ne kuma ba har karin ba ya ai wajen wannan din namu na za ku ji mana za ku ya saurara ka okay mu dena wannan no wallahi baka isa ba wallahi sai ka bani kuɗi na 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 kuɗi na ne ya sata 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 kai mana ya kai ne wai kuɗi na ne ya sata kai mana ya kai ne kuɗi na ne ya sata da Allah bari mana ya kai wai ya kai ne wai ya kai ne what the hell oh my god no way duka za ku kwaso ya ba da shi kai ma kauna kwaso su duka sun kare ƙarya kuke yi sun kare kai dan Allah ka hakuri malam dan Allah kai hakuri dan Allah yadda so kun na cikin Allah ka hakuri wallahi sai dan Allah ka hakuri dan Allah ka wallahi sai wallahi suke no Hakuri, ya taimaka.